Masoyina, ina son ka, zan kuma ci gaba da son ka tun daga fitowar rana har izuwa faɗuwarta, a cikin kowace rana har abada. Ka zama ruhina, ina fatan ka fahimci manufata, ina fatan ka gane nufina a kanka. Zan rayu ne cikin so da ƙaunarka har izuwa ƙarshe, saboda kai ba saurayi ne kaɗai a wajena ba, ka zama ruhina. Son kana rayuwa ne a cikin jinin da ke gudana a cikin jikina. Ina son ka. Suitina ta kasance kyakkyawa ce, kalan kyamara, bugun jarida ta sawa a gaban mota. A bar son samari muradin raina. Kafa waɗannan qualities ɗin mace ɗaya take da shi a duniyar nan tamu. Ita ce Fatima. Saba lamba mafi girma a duniya shine a samu a gidanku babu mai suna Fatima. Subscribe our YouTube channel for more videos. Tajuddin TV. Thanks for watching.